Jihar Borno da ke shirya arewa maso gabashin Najeriya ta jima tana fama da ayyukan ta'addancin kungiyar Boko Haram. A hali yanzu wace ɗaya tilo da ake kamun kifi shine a Lodam. To shin ko duk da barazanar ayyukan ta'addancin koya wannan kasuwancin da sana'ar ta zama jigo ga rayuwar wasu? Gaskiya sana'ar ne tana taimaka mana don sana'ar ne gada muka yi. To alhamdulillah mun gode wa Allah. Muna zuwa muna neman abincinmu asirinmu a rufe. To shin koyaya wannan hada-hadar ke kasancewa? Suna ɗan taɓa jama'a da yawa. Din a satin nan ma an samu wanda aka kashe kusan mutum biyu a cikin yaron. Wasu lokutan kuma sun zo nan suka fara harbe-harbe sun jima wani ma amma da yake. Domin kallon ci gaban wannan shirin da ma sauran ingantattun shirye-shiryenmu, ku sauke manhajarmu ta WTV Najeriya a wayarku ta hanyar garzayawa Google Play ko Store Play ko kuma a tauraron ɗan Adam na Nicomstat da ake kallo kyauta. WTV ta kuce.